Barkanmu da warhaka. Idan kana da ƙaramin azzakari kuma mara kauri, ga yanda za ka yi domin biya wa iyalinka buƙatarsu. Idan ba ka da kaurin azzakari, matsawar kuma kana buƙatar su kuma ka samu jin daɗin jima'i kai da uwargida, yana da kyau uwargida ta matse farjinta, kar ta buɗe shi duka, ta hanyar buɗe cinyoyin gaba ɗaya. Matsawar za ta buɗe cinyoyin nan gabaki ɗaya, to za ta ji ne kamar maigida yana yi mata susa da fensir a cikin farjinta. Idan kika matse farjin daidai yanda kowace fata ta cikin farjin za ta ringa shafar kowane ɓangare na fatar da ke cikin azzakarin maigida, shi ne za ku samu gamsuwa daga ke har shi. Sannan a matsayinka na mai ƙaramin azzakari, ana buƙatar yayin shigar azzakarin cikin farjin uwargida da ka dinga yawo da azzakarin a yayin shiga da fitarsa, kana yi kana yawo da shi lungu da saƙo da ke ciki da kuma cikin farjin, tamkar yanda uwargida ke juya muciya a cikin tuwo. Hakan zai sa ka firgita ta, hakan zai sa ka rikita ta, ka toshe mata ƙofar tsira, ta firgice sosai tamkar, sannan ta ji matuƙar daɗi mara misaltuwa, domin aiwatar da hakan ne kaɗai zai samar da shafar kan gangar jikin azzakari a kowane rukuni da ke cikin farjinta. Idan azzakarin yana da kauri amma ba shi da tsayi, a yayin jima'i ana so a duk lokacin da maigida ya yi gwatso yayin shigar azzakarin, ana so uwargida ita ma ta yi gwatso, ta karɓi azzakarin. Bayan shigarsa ana so maigida ya danna mararsa sosai ta mannu da ta uwargida a yayin da azzakarin ke cikin farjinta, sannan ya tsananta wa belinta shafa da mararsa ta yanda za ta ringa jin ana gugarta a farjin a ƙugunta, a mararta kenan. Wannan yana ƙara sa ta ji daɗi kuma yana ƙara sa ta ji cewar za ta kawo a wannan lokacin. Wannan shi ne, amma a mafi al'ada shi ne ka nemi maganin da zai ƙara maka tsayi da kuma kaurin azzakarinka. In dai za ka nema, in sha Allahu za ka samu. Don gaskiya gamsar da mace da ƙaramin azzakari yana da matuƙar wahala. Wannan shi ne. Allah ya sa mu gyara.